Baka san me wai yarinyar nan yan wahala wai saboda ranar nan mun ce wai ka sai mana wai koko wai kwalba uku wai shi ne take cewa wai yanzu koko wai ya koma wai 3-5K. ainihin yanzu kawai in na samu ɗan leda ta aka zuwa mu kawai wani dadin ga kawai ba sai ta gaya mu komai ba. Kana lafiya da mutanen da suka tarin buga da ƙyar rasha Allah kana da wannan ɗan gudan a hannu kawai kana zuwa ɗan sassa musu shi kawai shi kenan. sai da na yaki da dawo na gan shi da na ɗauka. Kai ma ya ne kawai su ji